A bidiyon mu na yau insha Allahu za ku ji tambayoyin da za mu yi wa Chizo domin mu ji wani irin ƙalubale ya fuskanta har ya kai wannan mataki da yake kai a yanzu. Tambayar mu ta farko, Chizo, menene ainihin sunanka? Iyayena sun sa min Haruna Salisu, a mutanen gari kuma sun fi sani na da Chizo One Germany. Mai yasa ake ce maka Chizo? Na samo Chizo tun asali tun daga makaranta ne. Saboda a lokacin in kaɗan so sabuwar rigar ka kaɗan so wani sabon fikir ɗinka da wani ɗan tumbalan ɗinka mai zafi, da ka shigo cikin mutane kana cewa kai baba ka cije ni da wannan hular, ka cije ni da wannan tumbalan ɗin, to wannan sunan kawai daga nan ya fara Chizo. Ina ne asalinka? Ma'ana ina nufin kai ɗan wani state ne? An haife ni a cikin jihar Kaduna, ma'ana a Zaria, sannan kuma na girma a cikin jihar Kano. A cikin jihar Kano kuma a cikin Fage, a nan ne karatu na Islamic school. A wace shekara ce ka bar Najeriya? Na bar Najeriya a 2015 sakamakon yanayin da Najeriya wanda lokacin 'yan Boko Haram suke kashe mutane ba gaire ba dalili. Ta wace hanya ce ka bi ka je ƙasar Jamus? Ma'ana ina nufin ta wace hanya ce ka bi? Ta jirgin sama ka bi ko ta mota ko ta ina ne? Ce yake so ka yi mana bayani ta ina ne ka bi ka je ƙasar Germany. Gaskiya ba zan koyi ma ba, wannan tafiya da na yi zuwa Jamus tafiya ce mai matukar hatsari. Domin kaga na farko game da na gaya ma a bayan mun fara tafiya tun daga Nijar, za ku shiga cikin Sahara. Mun yi sati ɗaya ni da kenan, sati na guda a cikin Sahara mana tafiya, haka ruwa ya kare mana da ƙyar muka samu muka shiga Libya. To bayan mun shiga Libya ko a Sahara ma za ga mutane duk sun mutu, wasu sun bushe, tsuntsaye suna cin naman jikinsu da sauransu. To da ruwa ma mun ya kare mana haka muka shiga Libya. Bayan mun je Libya ni a tunani na mun je garin addinin musulunci, za a taimake ka a kawo mu abinci da ruwa, kawai sai naga an kai mu gidan masu garkuwa da mutane, ma'ana gidan bashi suke kiran shi. Da ka fito daga gidan bashi ne ka hau teku? Na shiga teku, kuma teku da ake shiga ba wai sai ka biya kuɗi za ka shiga, sannan ma in ka biya kuɗin ma za a iya cinyewa, kuma kafin ka shiga ma sai an ma dan banzan duka, domin a cikin jirgin mu akwai wanda aka targatsa, akwai wanda aka karya haka kawai ba kare ba dalili, ice sa su rinka dukan ka haka kawai. Domin haka muka shiga cikin wannan teku awan mu 22 tun daga lokacin da muka shiga ban da lafiya. A haka na karasa muka zo aka yi tasku mu a babban jirgi, kwanan mu biyu a babban jirgi tukun da muka kai Italy. Nan kawai na ce ma sai wani yaro yake ce ha Chizo ai ya kamata ka tafi Germany inda baka lafiya na za su baka magani. Da ne kwana na 7 tukuna na kai Germany. Wani irin aiki ne kake yi a kasar Germany? Ni da abin da nake a Germany na farko shine na tafi kasar Germany, kuma da Allah ya taimake ni na tafi ina neman halak dina. Zan yi rawa, zan yi waka, zan yi kwallon kafa, zan tafi kamfani in je yin aiki. Kai barka jika na rantsi da Allah a Germany duk aikin da aka ce min gashi cewa nake na iya. Wani irin waƙoƙi kake yi? Kasancewar waƙoƙi iri daban-daban ne, amma muna so mu ji shin kai ta wani fanni ne kake a harkar waƙoƙin? Irin waƙoƙin da nake yi, ina waƙoƙi hip hop Hausa, kuma ina yin su ne da Hausa nake yi, wani kuma lokacin ina haɗawa Hausa da kuma Turanci combination. Sai katsan muka ji kayi waƙar Aisha, mai yasa? Wannan waƙa da muka yi suna Aisha da ni da abokina Bello Cisco, mun yi waƙan nan ne kuma muka zaɓi sunan Aisha. Dalili kuwa saboda suna ne muna so kuma mun karrama wannan sunan, saboda ita ma ta karrama mu, ta bamu dalilin ta gashi ne zaka muna cin albarkacin abubuwa da dama. Watan Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dalilin da yasa kenan muka zaɓi wannan sunan mai suna Aisha. Wasu suna ganin a cikin waƙoƙinka kamar akwai batsa a ciki, shin menene gaskiyar? To, Allah hakika kamar yadda ka faɗa, wasu suna ganin cewa ina yin batsa ko bana sa labule a cikin maganganuna. Ba wani maganar labule a wannan zamanin da muke ciki. Shi yasa da dama yawanci yara ake zuwa ake musu fyaɗe. To ni kiran da zan yi anan shine kawai ina so iyaye su sa ido akan yayansu. Ka fito ka kai nan boye kana cewa wai kaza. Ka fito ka gaya mata ba batsa bane ba. Ka gaya ma yaro saboda ya sani, ya san cewa ga fa abin da ake nufi. Shin da gaske ne ka auri baturiya 'yar ƙasar Germany? Da gaske ne na auri baturiya. Ga ta nan ma sweetie zo mana. Na je kasar nan, da na shiga kasar nan kaga da yawa akwai wanda ba su san Hausawa ba. To zuwa na kuma garin nan na nuna musu nima wani al'ada da kuma yanayin da suka karbe na hannu biyu, nima na nuna musu cewa nima dan halak ne. Har kuma a haka kuma na aure su, kuma ban yaudare ta ba, kuma ban cuce ta ba, kuma har yanzu muna tare da ita, kuma suna alfahari da ni. Shin ka iya yaren Germany? Ina so in ji idan ka iya ka ɗan yi mana sakamakon
muna so mu tabbatar shin wai Chizo shi ma da 'yan baturiyarsa yaren Germanin yake yi da ita. Kai wannan mai sauki ne wai, duk da dai yaren Germany yana da wahala. Bari in gabatar da kaina da yaren Germany. My name is Haruna Salisu, ich komme aus Nigeria, meine Muttersprache ist Hausa, ich bin 27 Jahre alt, ich wohne in Schwanttal, Mönchengladbach. Meine Hobby ist Singen, Tanzen, Fußball, Spielen, Social Media. To Chizo, muna godiya da wato kasancewa da kai da muta wayar telefon. Muna godiya Chizo sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Mun gode da irin shawarwarin da wato ka ba wa 'yan uwa da dai waɗanda suke bibiyan wato shafi na mai suna Sarkin Afirka da dai sauransu. Shin kuna daga cikin masu son tafiya ƙasar Libya ko Algeria ko Tunisia ko Morocco ko Italy ko Spain? Ko kuma kuna daga cikin masu kallon shirye-shiryenmu a ta yadda muke kawo muku yadda 'yan gudun hijira suke faɗi tashi kaɗai? To jama'a, da fatan kun ji daɗin intabiyu ɗin da muka yi da fitacce Haruna Salisu Chizo 1 Germany. To jama'a, daga ni naku Sarkin Afirka mai ƙarfin iko a garin Torenza nake cewa wassalam.